sannan aka tafi da ni zuwa magariyar tuƙewa, sai ga 'ya'yan itaciyar kamar randuna, sai ga ganyayyakinta kamar kunnen giwa. Aka ce mini wannan ita ce magariyar tuƙewa. Sai ga ƙoramai guda 4, ƙoramai 2 a cikin 2 kuma a fili a bayyane. Sai na ce menene wannan guda 2 haka ya Jibrilu? Sai ce waɗannan 2 na ciki ƙoramai ne 2 na cikin aljanna, waɗannan kuwa na fili ƙoraman Nilu da Furatu ne. A wata ruwayar a nan aka kawo masa ƙwariyar giya da ta nono da ta zuma, sai ya amshi ƙwariyar nono. Sai aka ce masa wannan ita ce bidirar da kake kai tare da al'ummarka ya Rasulallah. Sai Ubangiji ya aiko mini abin da ya aiko zuwa gare ni, ya wajabta mini sallah 50 a cikin kowane yini da dare. Sai na dawo har na tuƙe zuwa annabi Musa. Sai ya ce da me aka umarce ka? Na ce sallah 50 a kowane yini da dare. Ya ce ya Rasulullahi, da za ka koma dai zuwa ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jarraba mutane gabaninka, na wahala akan bani Isra'ila da wahala. Sai na koma zuwa ubangiji na ce ya ubangiji sauwaƙe ga al'ummata. Sai ya sauwaƙe 10. Sai na koma wajen annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa mini. Sai na koma wajen ubangiji na, aka ƙara ɗauke min 10. Sai na koma wajen annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa. Na koma wajen ubangiji na, aka ɗauke mini 10. Sai na koma wajen annabi Musa alaihi salam, ya ƙara faɗa mini abin da ya faɗa da farko. Sai na koma wajen ubangiji na, sai ya umarce ni da yin sallah 10 a yini da dare. Sai na dawo wajen annabi Musa alaihi salam, ya faɗa mini abin da ya faɗa a farko. Sai na koma wajen ubangiji na, sai ya umarce ni da sallah 5. Sai na koma wajen annabi Musa alaihi salam, sai ya ce da me aka umarce ka ya Rasulallah, ya habibi? Sai na ce masa an umarce ni da sallah 5 a kowane yini da dare. Sai ya ce koma izuwa ubangijinka ka roƙi rangwame, haƙiƙa al'ummarka ba za ta iya wannan ba. Wallahi na jaraba mutane gabaninka ya Rasulallahi, na wahala akan bani Isra'ila, matuƙar wahala. Hasan annabi Musa ya sha wahala da mutanen bani Isra'ila, shi yasa yake ganin al'ummar annabi ya dai. To alhamdulillah, kuma da an kawo sallah 50 din al'umma annabi akwai waɗanda za su iya yi. Saboda in ka haɗa da na filfili yanzu zaka ga sallan an kai 50 din. Misali za ka yi asuba da nafila, azhar da nafila da asar, magariba, isha, ka zo ka yi sallah raka 10 ko 11 na dare. In ka duba zai kai raka 50 din ya cif. Sai na ce haƙiƙa na koma zuwa ubangiji na har na ji kunya, na yarda na sallama. Ya ce yayin da na ƙetaro, sai wani mai shela ya yi shela na farilla ta na sauƙaƙe akan bayina.